Assalam guys, da fatan kowa da kowa cikin ƙoshin lafiya. Allah ubangiji ya sa haka amin. Daga naku Aliyu Megaye Gombe mazaje sarki mai gombawa. To guys, gaskiya mun ji korafe-korafen ku amma da Allah ku yi haƙuri. Sakamakon ayyukan ku da muka ce za mu ɗora muku a YouTube channel. Ba mu samu ɗora ba. To ba laifin mu bane ba guys, ai haƙuri laifi ne ta ku. Saboda gaba ɗaya kun san yanayin ƙarshe ne ta ku bai da ƙarfi ko kaɗan ne ta ku ƙasar nan. Bai da ƙarfi amma insha Allah ranar Litinin Allah ya za mu ɗora muku abin da kuke so. Allah da waƙoƙin ku za ku same su a saman Allah da a YouTube channel mai suna Aliyu Megaye Gombe. In Allah da a gafarce da Allah. Da ni mai laifi ne gaskiya a gafarce ni. Za mu ɗora muku waƙoƙi guda 4 kamar da muka yi alƙawari. Allah za mu ɗora muku waƙoƙi guda 4. Za mu ɗora waƙan uban shi sarki mai sumar alaba. Sannan kuma za mu ɗora waƙar Abdul na Boss. Sannan kuma za mu ɗora waƙan wanka gida zafin nema ba zai tare dukiya ba. Za mu ɗora wani waƙar sannan kuma za mu ɗora muku waƙa kuma na las. Za mu ɗora muku waƙar gwamna baban shago gwamna baban shago idan biro magani da gigi insha Allah ya kunce mu Allah da raliti Allah da za ku ga ayyukan Allah da za mu ɗora sai kun ji mu daga naku Aliyu Megaye amma sai mazaji sarki mai gombawa. Na gode sosai guys. Ada kwance mu Litinin Allah da karfe 9 ranar Litinin karfe 9 Allah da za ta fashi.